Gashi babban damuwar ta hana su wani suna, wani gefen kuma ɗaya yarinyar na damuna, wai na ki zuwa tana ta bato na ta munana. Zi, gashi mun kawo ki mun sauke ki a gida. Dan Allah ni roƙonki da danni shine, dan Allah ki shawo min kan Safina. Ba karamin son Safina nake ba dan Allah, ki taimake ni. Shikenan ba damuwa. Insha Allah zan iya bakin kokari na akai. Kuma duk yanda muka yin Allah yadda zan faɗa maka. To shikenan. Yanzu Zi, kin san halin da aboki ne yake ciki. Dan Allah ki iya bakin kokarin ki akai. Ba damuwa. Insha Allah zan iya bakin kokari na. Allah kuma ya ba mu sa'a. To shikenan. Mu dai da mu wuce. Amma kuma ga wannan. Kai kana da son wahala. Abinda bayawa. Yawa ki haƙuri. Ba kuma Allah ya tsare. Amin ya insha Allah kuma duk yanda muka yi zaka je. To shikenan. Sai ka zo ka gidan mu yau ina fitar da mu tattauna. Adireshi na nan Web Asset Locus. In ka zo kofar gidan ka kira zan zo of course. Ba dole bane kar ka ɗauki batu na by force, amma ka sani a station ni na belinka. Sai na biya. Ina so ka daɗa hakuri akan wanda kai da. Insha Allah dan shawaranta komai zai daidai Allah ya yarda. To shikenan dan Allah ki taimake ni. Kin ga tunda na ganku a ranan kuna cikin tafiya wallahi na kasa bacci. Wallahi ta shiga min rai ina mungun bala'in santa wallahi. Ki taimake ni. To shikenan insha Allah zan iya bakin kokari na akai. To shikenan nagode. Kina da account number? Kina da account number? Ina da shi. To shikenan faɗa min. Okay. 60 33 67 To shikenan. 08. Shikenan. Nagode Allah ya kiyaye. To ya anjima. Da tsayawa na kare waya bisa kunne na kira ta waya na ce mata gani kina jina. Sai ta ce da akwai security je ka ku tattauna. In ka bashi wayar na furta masa bayani na. Bayan na bashi me ta faɗa ban gane ba. Naji ya ce to an gama komai yar baba. Sai buɗe mun get sannan ya saka ni gaba. Da shiga na sai na ga motar nan da na goge ta. Da isar mu ya ce mun je ga wani wucin. Dukan dai mun kawo. To je mun gode Allah ya saka da alkhairi. Kai kuma aska dan Allah ka ci gaba da kula mana da amanar mu da yake hannunka. Karki damu, wannan amanar ba za ta kwace ba. Nagode. To, mu dai yanzu da mu tafi. Yake hakuri da abin da ya samu. To shikenan ba komai ji. Nagode ba abin da rance sai godiya Allah ya saka da alkhairi. Matan Saudiya
da ganin ta na hau jiri kamar mai maye na giya, har ma na manta ina a gidan da na fasa mota. Kana ta yi mini sallah kana isa da ke son ki ai duk cikin garin Bauchi wallahi ba wanda ya kai ki kyau. To me kana ci na yanzu barin jin dauko jaka. To shi ke ke kin dawo kin san da dan je in karba naira 50 din nan da shi da lancin din album a wajen kankana, lancin din kankana sha Allah. Dai ya kake a nan wajen? Ba mu je Ina magana da kuma me kake a nan wajen? ba mu je wajen lancin din album din kankana ne yake jiran budurwata. Lancin don albarin kankana? Ni za ka faɗa lancin me a cikin ka me ne kan sa wajinka? Wallahi ba komai bashi Ba naira su gani. Ba ka zauro ba? bashi naira Gani na gama. 50 din nan da shi da lancin din album a gun. Ina ba magana tana magana abin da kake yanzu nan nan ka Ko hakuri. ɗan luga. Ɗan luga haka. Ɗauka ni da shira abin nan. Ba da muri wallahi. Karamin. Allah ba da muri. Sai mun daɗi. Da Allah ga taimake. Kana motsa sanar kawo magana. Eh? Furo ma agogo. Ba shi abubuwan na Sai ka mata agogo na faɗa. Ina magana kana da yaƙi. Lalci don alamun mai kankana ko? da Allah ba da Ni ba ranar lanta ka ana. Ni ba ranar lanta ka ana. agogo da Ba rage a cikin ka. ba komai in ba ta rana da kai ba komai Ka tabbatar da ba komai. wallahi Ba da wannan su. Ɗan ita ne. Ban siya ci sai wani tsari kake ma. Kana motsa sai in kama magogaro karamin dan iska. daga cikin gidi na wani yan fashi sun dubu zuwa sun kewaye ni Fashi, oke, kai da wani ke gani a nan wajen aiki wani ya bai zai maka abu. Wannan wuka ne? kuka ne mana sun dubu ba Wannan wuka ne? Bai kama, jibe ku tsani da gaji a ɗan soyayya da kai, ka samu ma ina soyayya da kai? Makoraci kawai, me ka bashi? dan Allah dai mu je kar abin kuɗi na 50 ne na mai alƙawari ne mun lancin kankana ne ba 50? bashi ne kun ba su na karba bashi Wannan ina jin soyayya da ba su da kai ni soyayya. Wallahi. mutunci na aji Wani jibe ka fa, ka ma jina ji ina soyayya da kai? Wallahi ba rana jina shi da ko dubu ɗaya ne ba ni, ko 50 aka samu a ciki. Duba da kaya ka gani, 40 hankali ka gani, ni ban yi da kai. Sha sha sha.